a kansa yana da reshe guda biyu. Reshe na farko tauhidi, ɗaya reshen kuma ladabi ga janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a hanya ta magabata. To kowane maudu'i zaman kansa yake kuma yana da faɗi amma yana da alaka. Amma a gurguje zan ɗau abin ɗan sama-sama haka yadda za a fahimci me yasa aka zaɓi wannan maudu'i. Duk wanda ya zo nan wajen musulmi ne, duk wanda yake nan wajen masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda yake buƙatar a ce masa Allah ɗaya ne wahadahu la sharika lahu, ba wanda yake buƙatar haka. Amma bambancinmu mu da waɗanda ba mu ba, wanda shi ne yasa aka ce a tattauna akan tauhidi yau, shi ne cewa mu a manhajinmu na ash'ariyanci da maturidiyanci, wanda duka malaman sufaye na duniya a kansa suke, ana koya mana tauhidi ne don mu ga girman Allah mu bauta masa. Ba ana koya mana tauhidi ba ne wai don mu gane waye Allah. Mu ba ma yin tauhidi don mu gane waye Allah, domin lokacin da mutum ya ji a ransa ya gano yadda Allah yake, to babban kafirci kenan a duniya. Domin tauhidinmu gabaki ɗaya an gina shi ne akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala laisa ka mislihi shay. Wanda ya rike wannan, ka fahimci wannan, to ka gama da tauhidi. Wannan ne yasa kuke ganin mu a wajenmu da zaran kai mana magana akan al-istiwa wa alal arsh, za mu sa ma ido mu gani. In maka kana ta kokarin ka kwatanta istiwa'in, to sai mu ce wannan bai san Allah ba, domin Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un. Idan hadisi ya zo yana magana akan cewa yanzilu rabbuna, sai maka kana kokarin ka kwatanta saukowar, kana ta kokarin wani bayani, to ko muna kallon kai mahaukaci ne kai, dan baka san Allah ba. A yadda tsarin tauhidinmu yake mu an koya mana kaifiyatul mar'i laysa al-mar'u ya'lamuhu fa kaifa kaifiyatul jabbar fil qidami. Yanzu kowanne daga cikin mu nan mutum ne Allah ya halice shi, amma duk wanda ka tashe shi kace bayanin kansa bai san shi ba. Ni kaina ban san halayena ba, ban san yadda Allah ya halice ni ba, ko na kalli kaina a madubi akwai abin da ba zan gani ba, wani ne zai gani cewa ko kafarka a karkace take ko hannunka a mokale yake, amma kai ba za ka gani ba. To kai da baka gama sanin kanka ba, ya za ka iya sanin wanda ya halice ka? Allah ya ji kan Sheikh Yusuf Nabahani a cikin lissafin Sara'iyatul Kubra yana cewa in kana so ka gane halitta bata san Allah ba, ka tambayi gini waye yi shi. Idan wannan hall din zai iya bamu bayanin wanda ya gina shi, da ran da aka fara ginin, da ran da aka gama ginin, to kai ma za ka iya bayanin waye Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muka tafi akan ka'ida ta habbaza hairatun hiyal ihtida'u. A san da ka gigice, ka rude, ka kasa gano waye Allah, to sannan ka shirya. Amma a lokacin da kake ji a ranka ka fara gano Allah, ai ka fara fahimtar sa, to sannan kana shiga daji kafirci ya kama ka. Shi yasa mu a manhajin mu duk sifofin da za a faɗa na Allah ta'ala muna ɗora ta akan gwadabe ne na laisa ka mislihi shay'un. Ba wani abu da ya kama da Allah ta'ala. Ba a cewa Allah akwai gabas a tare da shi, Allah babu yamma a tare da shi, Allah babu dama a tare da shi, babu hagu a tare da shi, babu yamma sama a tare da shi, babu ƙasa a tare da shi. Allah shi kaɗai ne wanda yake da sifofi guda biyu a lokaci ɗaya, kuma kowace kishiyar juna ce. Allah shi ne az-zahiru kuma shi ne al-batinu, shi ne al-awwalu kuma shi ne al-akhiru. Allah ya tsara haka ne domin ka gano shi ba irin ka bane, ko ba za ka iya gane shi ba. Wannan shimfiɗa ce. Wancan taron gangami da aka yi wanda na faɗa, taron gangamin tauhidin ƙungiyanci, ba a yi wa musulmi adalci a duniya ba. Zan faɗa zan ƙara maimaitawa. Wannan manhaji da muke kansa
ka duba littafi na farko da aka fara rubutawa a tauhidi na duniya gaba ɗaya, za a ga a kansa muke. Littafi na farko da aka rubuta a tauhidi duniya gabaki ɗaya sunansa al-fiqhul akbar, wanda Imam Abu Hanifa ne ya rubuta shi. Duk da cewa an samu malaman da suke cewa ba shi ya rubuta ba, amma na ji daɗi sai ga Bin Baz ya ce shi ya rubuta, da malaman Saudi Arabia sun tabbatar da shi ya rubuta. To idan ka duba littafin zaka ga wannan aqidar da muke karantawa ta cikin qawaidi shine abinda Imam Abu Hanifa ya koyar a lokacinsa, wanda sahabbai ba sa bukatar irin wannan tauhidin, su sun girma wannan abu. Kun san ana faɗa cewa a farkon musulunci kana rajul yutal imana qabla al-Qur'an. A farkon musulunci imani Allah yake ba wa mutum kafin ma ka fara karatu. Shi yasa karfin imanin sahabbai baka bukatar sai ka bayar musu aya, baka bukatar sai imanin ne kawai yake shiga saboda alaka su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu daga baya sai zaman to ar-rajul yutal qur'ana qabla al-iman, sai ga mutum ya tara karatu da yawa amma bai san Allah ba. To shine halin da muke ciki yanzu. Ga manhajin da aka taho da mu a kansa, wanda Imam Abu Hanifa ya rubuta littafi mai suna al-fiqhul akbar, yayi bayanin sifofin Allah subhanahu wataala, yayi bayanin abin da ya halatta a jingina wa Allah, yayi bayanin abin da bai halatta a jingina wa Allah ta'ala ba. Akan haka aka taho tun daga karni na 2, karni na 3, karni na 4, karni na 5, karni na 6, karni na 7, karni na 8, karni na 9, karni na 10, har karni na 12 akan wannan manhajin ake tafiya. In ka je malaman da suke karantawa a haramin Makka da Madina akan wannan abin suka tafi. Duk wanda ka daga sai ka tance maka ko Ash-Shafi'i al-Ash'ari, al-Maliki al-Ash'ari, al-Hanafi al-Ash'ari, al-Hanbali al-Ash'ari. Akan haka aka taho. Sai daga baya sai abubuwa ya lalace. Wannan tauhidin da muke kansa da shi aka kafa daula ta Najeriya, daular Sokoto, akan ta sai Usman Dan Fodio ya kafa daula. Akan wannan tauhidin da muke kansa aka kafa daula ta Usmaniya, abinda ake cewa Ottoman Empire. Akan wannan tauhidin da muke kansa har garin su Imam Bukhari, daular da take wajen, akan wannan tauhidin aka kafa shi, domin gari ne na mazhaba ta Abu Hanifa. Amma daga baya sai abuwa suka lalace. Saboda me? Saboda masu so su rusa addinin musulunci shin shigo. Sai aka rika kokarin a rika kwatanta mana Allah subhanahu wataala yayi kama da wani, Allah yayi kama da wani, wanda wannan abin ne kuma malamai na tauhidi na farko suka yaka. Shine asalin gayyato ilimin falsafa addinin musulunci. Ba ma bukatar falsafa a da. Amma sai ya zamanto malaman musulunci sun tadda al'umma suna bautawa Allah su kafin su shigo musulunci. Misali in ka je India, za a gan an nuno waka, ana nuno wata mata ko wani miji mai hannaye da yawa ko? To wannan Allah ne. In ka je kasar China suna da wani Allah, shi kuma kafarsa ake bauta, za a kafar gingime miya katuwa, ita ce a bakin kofar gari, ita shi ake bautawa. Wasu suna bautawa saniya, wasu suna bautawa miciji, akwai masu bautawa matansu ma. To sai wayannan mutanen suka shigo musulunci. Don Allah don annabi wanda yake da Allah yana da hannaye da yawa, sai ka zo ka ce masa yadullahi fawqa aydihim, me zai gano? Zai ce to ai ni ma Allah na irin wannan abin yake da shi. Kai ka ce yadu, ni da nake da ubangiji mai aidi, hannaye da yawa. In kai zancen kafa, to dama suna da Allah da suke bauta a kafa. Wannan dalilin ne ya wajabta wa malamai na addinin musulunci ɗauko falsafa kuma a zo ana yin tawili. Dole sai ka yi, dan idan baka ɗauko falsafa ka yi tawili ba, to za a faɗa cikin rigingimu ne. Sannan ina so ‘yan uwa ku sani, a babi na tauhidi, duk malaman duniya suna yin tawili. Raina mana hankali ake ana cewa mu muke tawili, amma duk malaman duniya suna yin tawili. Dukkaninsu gaba ɗaya. Domin bambancin da aka samu shine akwai inda muke tawili ba sa yi, akwai kuma inda suke yi da mu da su duka mun haɗu. Ka karanta surata Ali Imran, inda Allah ta'ala yake bayani akan matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da yace wajihan fid dunya wal akhirah, sai yace wa minal muqarrabin. Duk tafsiran duniya da namu da nasu ka duba za ka gani, za su gaya maka wannan qurbu din ba na masafa bane, ba kusanci ne na ga malam albakar ba, a'a kusanci ne na girmamawa
da mutuntawa da kimantawa. Wannan tawili ne yayi, tawili ne. Yadda suka yi tawili a nan, mu ma sai muka yi tawili a can wajen. Muka ce babu dama ka ce Allah subhanahu wataala fawqal arshi yana kanta a zaune, ko istawa alal arshi yana kanta a zaune, ko ya daidaita. Wannan ba zai yi ba. Amma don Allah ina so mu bawa kanmu hakuri cewa akwai ɓangaren da ba sa fahimta a tsarin tauhidi, shi kuma sai ƙwaƙwalwarka ta wanke, zuciyarka mai kyau ce, sannan za ka gane me ake so a faɗa. Misali, a babi na tauhidi akwai tambayoyin da ba a yi wa Allah, in kuma ka yi su akwai amsa, amma amsa tana da rikitarwa. Misali,